fina-finan Algaita Dub Studio a harshen Hausa. Saye, sauraron waƙoƙi, saukewa, gayyatar fasihan kamfanin, samun ƙarin bayanai da sauransu a yanar gizo sai ku tuntuɓa adireshin yanar gizo kamar haka: www.algaitadubstudio.com. Rake yaro gona aiko tsohuwa ce ta sha ta hau. Duk wanda ya gaba yana shan gaba da hayyacin sai ta. Libya ta kasar waje da muke jin labari. Tabbas na share. Ga cikin musulunci guda biyar ne. Ana ma maganar rake kana gaya mutane shiga cikin musulunci. Shiga da musulunci za ta. Wani sabon shiri daga MK Entertainment, Rake. Irin ga tara bataliyar sojoji ana ɗebo su a motar rake sai da ya tara roka 100,024 da su. Ai da in za a tafi maka daga nan ganin har ki zuwa maka gangara. Allah sarkin daɗi in ji barawon takarda. Wani lokaci ba hakan nan kawai ake sauka daga hanya ba. Kyakkyawan sauti daga abun daɗi yakan sa mutum sauka daga hanya. Rake. Mutum ya ta haihuwa kamar bera. Na sha wahala kafin haɗa kuɗin wannan dabba. Ba gauri ba suna. Da abin da yake a ban iya nake ba. In rike. Me zan rike? Rike. To wannan ni iya bakin kokari na kenan. Ba abin da ya haɗa ni da rake wallahi. Hankali na ya tashi. Yau kwana biyu kenan aka haifi yaro. Yanzu jibi za mu tafi bikinsa. Amma gaskiya kai mahaukaci ne wallahi. Abin daɗi halitta daga Allah. Rake ga ruwa ga zaki. Lalle rake kan sa sauka daga hanya. Wannan sabon shiri na barkwanci mai taken Rake daga AUK Entertainment. Kun lura da naira 1,000 ne. 1,000 nake haɗa mata kuɗin ta. Ku bari in taushe zuciyata. In ya tausa sai i biya ni kuɗin ku lura da ka gama tausar zuciya ka dike. Allah ba zuciya ta haƙuri. Shi ma rake ne sanadi an ɓarar da kunu. Baba har yanzu a ƙasar nan ba a daina sharri ba. Tunda ku kwakwalwa ko zai ɗaukar rake ba. Da ruwan raken nan izugo irin rabashin nan. Gada tana karewa. Gada ka shiga ba ka tuko. Ya guje. Hazikan jarumai masu wasan barkwanci suka taka rawa a cikin wannan shiri mai taken Rake. Idan aka shuka rake a siminti tsurowa za ga yayi. Yanzu na ga wani mutumi a kan jaki da kayan rake a gaban shi. Rake wanda ya shirya angon uba kafata. Rake Kullum gari yawa amma ruwan maliya nake yi a iya wanka. Maliya maka? Karkalin. Rake. Kai wannan irin mutum ne. Duk inda na je sai ka biyo ni. Saboda ni wayanki. Kai ko zuciya ma baka da shi. Ake ci ne. Ka shushe ni. Ka mai jini mariya. Kai sho da wannan rayuwa. Wannan ba karamin magana ba shi. Babban magana shi. Yanzu ni da raina da fara mutu ya banni. Yana ga su baki da lafiya ina. Na shiga uku na. Idan akwai abin da ya fi shiga uku ki shiga. Ga wanda ya kai arko salihi ba ni bane. Kan ya kai Ba san me faru. kai idan baka bar wurin nan a radu wallah za mu ɗauki mataki a kanka. Kun yarda kun amince ni ne shugaban ku? Sana'ar kiwo usli ta samo mai albarka. Sana'ar noma ita ma tushe ta samo mai albarka. Dukkaninsu yardaddu ne cikin aikin yi. Sai dai kuma a wasu wuraren akan samu rashin zaman lafiya da juna tsakaninsu har ma ta kai ga kashe-kashen junansu. Sun kashe mana dabbo suna so su ƙara duri abu daga sauran ƙasa. Onu jabat. On yardi mi tasi on. Fitaccen kamfanin shirye-shiryen wasannin kwaikwayo na Hausa, Halifa Investment Nigeria Limited, sanannen kamfanin kan kwarewa, su ne suka tsaro wannan kasaitaccen shiri. Ku kalli haƙƙin kallon ku, takin shirin.
wata riga. Da a rasa rai ɗaya rak gwara duk amfanin gonar shanun su cinye shi ko kuma dukkan shanun ma gaba ɗaya su mutu. Kaga dai kai ai an kashe ƙaninka ko? Ita ma kuma mahaifinta ai an kashe shi. Wa ya kashe mahaifinta? Ni ne? Su ne. Daga yau shanun makiyaya suka ƙara jawo gona da to sai na halaka su daga su har shanun nan. Daidaituwar al'umma cikin rayuwa tushen haɓakar arziki da riba. Cikin rayuwar jama'ar wannan gari akwai sarƙafaffiyar husuma da junansu. Guguwar husuma ta hana kowa gani sun shigar gunsun marar sassauci. Wata riga hattara ku kiyayi tabbatar da gaba tsakaninku. Manoma su kiyaye haƙƙinsu, makiyaya kiyaye dabbobinku. Na san yanzu suna nan suna shirin ɗaukar fansa kamar yadda kuka ɗauka. Kun ga kenan Allah kadai ya san ƙarshen wannan fitina. Ta yaya za mu bar dabba ta tarwatsa hankalin? Ya kamata mu wurin ganin cewa mun kawo zaman lafiya tsakanin mu da wa'annan makiyaya. Jama'ar birni da ƙauyuka ga sabon shiri da ya shafi rayuwar kowa ana tallansa. Shi ne wannan da kuke kallon tallansa. Ku sake jin takensa wata riga. Na ce na waye? Shiryawa Naziru Dan Hajiya. Ɗaukar nauyin shirin Abubakar Halifa. Ba da umarni na shirin kuma Ali Gumsak. Wata riga babban shiri mai fitowa. Domin kallon fasararrun fina-finan Algaita Dub Studio a harshen Hausa, sai sauraron waƙoƙi, saukewa, gayyatar fasihan kamfanin, samun ƙarin bayanai da sauransu a yanar gizo, sai ku tuntuɓa adireshin yanar gizo kamar haka: www.algaitadubstudio.com. Akan ɗa tabbataccen haƙƙi ne akan kowane irin addini, tabbataccen haƙƙi ne akan kowace irin al'ada, kuma duk inda ɗa yake sai da ya karɓi irin sadaukantar da rayuwa irin na uwarsa sannan ya zama mutum. Ko tsuntsaye sai uwa ta ci take ba ɗan ci, ko kaza sai uwa ta ci take ba ɗan ci. Ayi kawarci ayi waye duk ba za ku yi musu wa'azi ba sai talaka saboda kwaɗayin buhun shinkafa na azumi kullum ku ne kan gaba wajen addu'ar uku da waina. Bismillah 19 kan mutum ya haɗi yau an ce ƙulwan lahu 11 ka rasa me ci ɗayar. Kai kanka. Ai lalata 100 ba ɗaya ce ba wacce ban haddace a kaina na santa ba. A hawa dan Allah. Ba na buƙatar a girmama ni kuma barin gaya maka gaskiya ba ƙaunarka nake ba. Your prayers for others, either negative or positive, can take a dramatic U-turn back to sender. Wannan da kike gani ranar Juma'a nake sa shi, wannan ran Asabar nake sa shi, wannan na ran Lahadi ne, wannan na Litinin ne, ga na Talata, ga na Laraba, wannan na ran Alhamis, ga na ran Juma'a. Kullum nake zuwa da shi za ki share min ƙasa. Sabon ɗan tijara. Baba ina yinin ku? An fito? Wannan fitar ta yi don mutum 20 shaje wannan. Ye? Wannan zina a kai fa man sha a falyumin wa man sha a falyakfur. Ka ce kafur a cikin larabci me kafur? Bijirewa. Haba kana da kan jahili mana. Kafin ce ka ce ka zo kawo ka ce da ni kafin. Sabon ɗan tijara. Ina ka kama wannan? Kaya na ce. Mutum nake gani ka ce kaya. Tunda na ce miki kaya na ce ciki za mu shiga. Kama hanya ki fita. Gaskiya in fito miki a mutum a bani bangare na in kina. Allah wadan halinka. Eh? Kai asara shan nono na da kai wallahi. Sabon ɗan tijara. Bari in sauke wa kaina nauyi. Kullum gorin da kike min gorin kin haife ni. Na sha nonon ki biki yafe min ba. Shi yasa na je na samo miki kindirman nono tunda naki tsala na sha. Bayan ka kwanta a ciki na wata 9 na haife ka, na ci kashinka, na ci fitsarinka. To sai ka biya ni duk waɗannan wahalhalun da nayi. Fito na fito zaki min makaɗin bikin dirko. Ai san da kika haife ni yan barka sun zo ko? An karɓi kuɗaɗe, an kulle a dan kwali, sai ki ɗauka sai a ajiye min can. Bad-mannered barbarian, intrusive, uncultured, uncivilized and unpolished. A presentation from Maisana Entertainment. Sabon jara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya wannan yaro musulmi ne kuwa? Yaro, mun samu labarin laifin da ka aikata. Ko kaɗan wannan ba tarbiyyar mu bace. Sha miki. Allah ya huci zuciyar mai martaba. Sabon ɗan tijara. Babu yunwa da ka ja gaba da sarki. Gara ka je daji ka kwana. Ko da dajin da kuma
ji wani yam, na ji wani yar, na ji wani zum. An ɗauki akuya ta an siyar. Yanzu da kai da akuyar ba mallaka ta bane? Wallahi an taro mat. Wallahi an taro filas. Ni kan na shiga kwayewa ni ne ba ta fara ba wallahi. Danki ne yake ƙara ki sace mai akuya. Iya? Kuna barin ta tana shiga akwai mata a ciki. Za a iya muku wani abun a ɗora mata turmi ta aure. Kwantar da hankalinka tunda hukuma ta riga ta shigo cikin. Yanzu kai ba ka tsoron bakin duniya uwa ba. Ki bari san da duniya ta bi da ni sai na ji. In kuma duk cikin ku akwai wadda take ganin fitsararriya ce ita, ke mun magana ku ga abin da zan yi. To ma zai masa rashin mutunci mutumin da uwarsa ma. Ni ba abun kunya bane in wa mutum fitsari a. Sabon dan tijara, executive producer Musa mai sana'a. Produced by Abubakar Bashir mai shadda, and directed by Nasiru Ali Koki. Mun zo wannan kotu ne domin ta nema wa mai kara haƙƙinsa da ta ɗauki akuyarsa ta siyar. Ina neman alfarmar wannan kotu ta kori wannan kara babu komai sai tijara sai shirme. Ina da jami'in shari'a. Da yana da hurumin da zai nemi haƙƙinsa a gurin uwarsa. Sabon dan tijara, hitting your screens soonest. Na taso da iyayena da kuma yan uwana a gida ɗaya. A gaba na aka kashe min mahaifina. Ba zan taɓa mancewa ba ranar da na rabu da mahaifiyata. Gabar ta a kwanta cikin jini. Sai da aka yi min jan kunni akan magana auren ki. Ne kuskure na je na aure ki. Na shi musiba na ɗauko kaina. Allah ubangiji ya baka juriyar wannan musibar da Allah ya jarrabe ka da ita. Ni fa na gaji ba ana son faso dutu ba. Khalifa Investment Nigeria Limited present matar uba. Wai lafiya ki kuwa. Dole sai kishe ki ta ba gidan. Kwarai kuwa ai hakan nake so. Me yasa ba ki so ki ga an zauna lafiya a gidan nan? Matar uba ba ta yi ba. Aure na kake da za ka faɗa min wannan abu? Ita karo ita ke ta kwana da maki ta kori masoyi haka take. Ba ta ai ba rikice alalan gero ko ka iya ba ta kwabe maka. Matar uba. Babu wata mace da ta isa ta sani in kori ta saboda tana so ta zauna da ni. Idan kin ga ba za ki zama da ni ba. Ki na ki gu. Ba ga yarinya ba ka ganta ta taso ɗan duniya idan ta a buɗe ɗan ɗagwas ka ce in fita in bar gida. Kamariya. Me kike nufi da wannan magana? Me kike nufi? Ba na son. Wannan wajen abu ne ke? Ya ba ki kuɗin ki na duka ne? Ya bani amma na duka ba. Matar uba. Ya kenan? Ke dakata. Ki ƙara ce min karuwa, ke ce karuwa ba ni ba. Azima ta ce. Idan har Azima karo ce, na yadda ni baban karuwa ne. Ah, baban karuwa. Sannun ku da zuwa. Baban a shawo. Matar uba. Menene masalaha a cikin rashin haƙuri wani da raba? Me ya faru? Kuma kisan nan iri ne? Sunana Safna. Ni matar aure ce. Labari na mummunan labari. Wallahi ba zan taɓa ƙane shi ba sai na kai ƙarar wurin hukuma. Ya tace fa ni kowa ce. Ana tunanin daɗi nake ji. Ba na son mu kai ga ce da kai. Ba ka ganin ya kamata cewa a sai mun nemi taimakon su. Ga wani sabo daga kamfanin Sultan Film Factory. Ni sunana ASP Salim. Duk abin da za mu yi a wannan abu ne wanda ike kisan nan is professional. Na zaɓi na zama mahaukaciya a rayuwata. Saboda ƙazamar ƙaddarar rayuwa da na tsinci kaina a ciki. Wani tsohon kes ne da nake da shi a kansa. Shi ne nake ganin ya kamata a ce na kawo maka shi ka duba.
sanannen kamfani da shirya fina-finan Hausa mai suna Sultan Film Factory wato Sultan Factory ya daddage ya an muku wani makwakin labari.